rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A yau masu kallo da sauraro za mu nuna muku yadda ake hada mota mai remote. Kamar yadda kuke gani, wannan shine remote din nata. Wato a nan shine reverse, nan kuma ita ce giya, nan kuma shine tukin gaba. Kamar yadda muka sha faɗa, don mutumin da yake so a koya masa wani abu ko a nuna masa yadda ake yi wato haɗa wannan abun, akwai lambar waya da muke bawa, ita ce ta 08087801217. To yanzu za mu nuna muku yadda ake kunna wato wannan mota. Yanzu kamar yadda na faɗa, nan shine reverse, nan shine reverse. Yanzu zan sa giya ta yi gaba, gashi zan danna gaba, gashi ta tafi. Sannan kuma zan ƙara sa giya ta yi reverse, gashi ta dawo. Sannan kuma zan ƙara sa giya, gashi zan sa giya, za ta ƙara yin gaba. To wannan ita ce mota da muka haɗa ta hanyar amfani da remote. Kamar yadda muka sha faɗa, ga mai so a koya masa yadda ake haɗa abubuwa kamar irin su mota da sauran abubuwa, zai iya kira kamo wato wannan lambar waya ta 08087801217.